aiki ga mai kare ka. Magana ake ta Honorable Zakariya Nuhu Abdullahi, dan majalisa da da karamar hukumar Gabasawa a majalisar dokokin jihar Kano, wanda kuma a daidai wannan lokacin ne ya cika shekara 2 a matsayinsa na zababben dan majalisa mai wakiltar al'ummar karamar hukumar Gabasawa a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Ku biyo mu da ku masu kallo domin mu ga irin kaɓakin arzikin da ya saukewa al'ummar karamar hukumar Gabasawa a shekara 2 a matsayinsa na wakilinsu. Wutar lantarki. Hakika wutar lantarki tana ɗaya daga cikin ababen more rayuwa. Wannan ne yasa Honorable Zakariya Nuhu Abdullahi, bulaliyar masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, ya gwangwaje al'ummar karamar hukumarsa ta Gabasawa da taransfomomi da falafalai domin inganta hasken wutar lantarki a karamar hukumar. Sannan kuma ya gina magudanan ruwa a lungu da saƙo na wannan karamar hukuma. A gefe guda kuma ya gina katafaren babban masallacin Juma'a a garin Zakirai. Ya kuma samar da hanyoyi a kofar arewan Malam, mahautar Malam Haruna da kuma Shehu Abbas Street. Bangaren ilimi ma ba a bar shi a baya ba, domin ya samar da ajujuwa, bencina domin yaran karamar hukumar Gabasawa su karatu cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma ya taka rawar gani domin raba littattafai ga makarantun Islamiyya. Baya ga ayyukan da yake a karamar hukumar Gabasawa, ya raba tallafi ga marayu, sannan kuma ya raba wa mata kekunan ɗinki domin su dogara da kansu. Ayyukan nasa bai tsaya a nan ba, domin ya samar wa al'ummarsa ayyukan yi. Ya raba motoci, sannan ya ba da tallafin kuɗi da kayan abinci. A ɓangaren matasa ma ya raba musu rigunan ƙwallo domin sada zumunci a tsakaninsu, domin kaucewa da ta'ammali da kayan shaye-shaye da faɗace-faɗace a ƙaramar hukumar ta Gabasawa. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin jerin aikace-aikacen da Honorable Zakariya Nuhu Abdullahi, bulaliyar masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano ta 10, ya gabatarwa al'ummarsa na ƙaramar hukumar Gabasawa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su TikTok, Facebook, YouTube a Media Link.